siffofin da idan namiji ya haɗa su to babu shakka zai ja hankalin kowace iriyar mace. Hakika ita mace wata halitta ce wacce gano hakikaninta kai tsaye lamari ne mawuyaci, domin ɗabi'unsu sun sha bamban daga wata zuwa ga wata. Amma duk da bambancin halayyarsu, mafi akasarinsu sukan yi tarayya akan waɗansu ɗabi'u da za a iya cewa ya zama wata keɓantacciyar ɗabi'a ce a gare su. Ba abun mamaki ba ne mace ta ji tana son ka akan wani ɗan ƙanƙanan abu da ka raina, haka kuma za ta iya ta ji ba ta son ka sakamakon wani ɗan ƙaramin abu da baka ɗauke shi komai ba. A cikin wannan ɗan gajeren bidiyon namu na yau muna ɗauke da jerin waɗansu kaɗan daga cikin wasu halayyar da idan har namiji ya siffanta da su to babu shakka zai ja hankalin mata da shi. Ku biyo mu kai tsaye domin jin su kamar haka. Amma kafin nan muna da buƙatar ka da ka yi subscribe, ka liking, ka kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sanarwa a duk lokacin da aka ɗora sabon wani aiki. Idan har wannan ne karanka na farko ga ziyartar tashar, ku biyo mu je zuwa. Na ɗaya, iya tsara kalamai da tausasan lafazi. Hakika wannan wani janibi ne mai matuƙar tasiri ga 'ya mace. Mace tana iya fituntuwa da kuma afka tsundum a cikin ƙaunar mutumin da ya iya tsara kalamai, musamman ma kalamai irin na soyayya. Duk yadda mace ta kai ga jan aji da jin izzar kanta, muddin za a yaƙe ta da daɗaɗɗen kalamai tsararru kuma tausasa, to sai kaga komai ya sauya cikin ƙanƙanan lokaci. Na biyu, tsafta da kula da yanayin shiga. Yin tsafta da kula da yanayin irin tufar da namiji yake sakawa cikin sauƙin kai shi yake kawar da raini, yayin da sakin fuska ko kuma sauƙin kai shi yake kawo raini, wanda lamarin san ba haka yake ba. Domin ga ita 'ya mace bisa ɗabi'ar halittarta tana matuƙar son raha, barkwanci da sauƙin kai. Wannan ce ma ta saka mutum mai barkwanci yakan iya ya ribato zukatan 'yan mata, kuma hakan wata babbar alama ce da take nuna cewa mutum mai basira ne shi. Ka ɗauki makamin barkwanci domin yaƙar mace, haƙiƙa ko shakka babu sai ka samu cin nasara a kanta. Na shida, gwani a kowane irin fanni. Mace takan ji tana son mutumin da yake gwani ne shi, yana aiwatar da abin da yake bashi nasara a kan waninsa a kowane irin fage ne na rayuwa. Ɗabi'ar 'ya mace tana son danganta ta da wanda yake shahararre ne a kowane irin ƙadami, kamar danganta ta da matar wani ɗan siyasa, sarauta ko malunta, attajiri ko wani shahararren ɗan kafce ko kuma mawaƙi, domin ta samu abin yin alfahari da shi a tsakanin ƙawayenta.
waɗannan kaɗan ne daga cikin ɗabi'ar da idan har namiji ya siffanta da su to babu shakka zai ja hankalin ya mace da su. Amma kamar yadda muka ce muku ne a farkon bidiyon, ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribe, ku yi liking, ku kuma yi sharing zuwa ga waɗansu groups ɗin domin samu amfana.